Alaikum jama'a, barkanmu da waraka. Barkanmu da sake kasancewa a cikin channel na mai suna Lil Small Online TV. A yau ma mun sake shigo muku da wani sabon platform wanda zaka samu kuɗi sosai da shi. Sannan kuma da muna dan baku hakuri da dan jinkirin da muka yi na dan kwanaki kaɗan ba mu ɗora muku bidiyo ba. To, yan uwa ku biyo ni don ganin wannan platform na samun kuɗi. Da farko zaka fara danna description, zaka fara duba description na wannan bidiyon. Zan ajiye maka link din shi a filin. Akan link din zaka taba zai kai ka zuwa browser ka. Ni yanzu bari shiga browser na. Yau kun ga yanda fiskan wannan application yake. To, anan zaka sa number wayanka. Anan zaka sa number waya. Sannan anan zaka sa password naka. Anan zaka yi confirm ɗinta. Anan kuma zaka sa captcha code. Wannan code inda suka sa 64535 ɗin. Anan shine abun da zaka sa. Yanzu bari mu yi register ku gani. Bari mu sa number. I'm sorry, za ku cire wannan zero na gaba. To kun ga mun sa number mu anan. Anan kuma zaka sa passport ɗinka. Anan kuma za mu yi confirm ɗin shi. To anan za mu sa wannan captcha code ɗin. To kun ga yanda na sassa lafiya lau. Kun ga anan na sa number waya, anan na sa passport, anan na sa passport, anan na yi confirm, anan kuma na sa wannan captcha code ɗin da suka nuna mana. Sai mu danna register. Kun ga yanzu lafiya lau ya shigo da mu cikin wannan platform ɗin. To a tsare-tsaren su save passport no. A tsare-tsaren su zaka zo ka shigo inda ka sa me ɗin nan. Kun ga gashi kuɗin kuma da na shigo cikin profile ya zama 500 da naira 10. To wannan 500 da naira 10 daily income ne. Kullum ka shigo zaka samu wannan naira 10. To bari mu dawo home. Kun ga tsare-tsaren su. Idan ka sa naira 3000 zaka samu daily income ko naira 300. Total return naka zaka samu 3600. In ya kai withdraw sai ka cire ya kai 3600. Kun ga sun sa mana 2 days. Sannan level 2 kuma zaka samu su 15 kullum zaka samu 500 zuwa 10 days zaka samu naira 10,000. 15 zaka sa 10,000 sai ka samu 15,000. Kun ga dai ga sunan tsare-tsaren kwana. Duk wanda ya maka sai ka taba buy now kawai sai ka je ba tare da ɓacin lokaci ba ka ɗauko shi. Sannan kana so kuma ka samu kuɗi ta harkar referral kawai zaka taba me. Sai za nuna maka ga nan za su nuna maka link naka. Ga link naka anan. Click to copy sai ka taba shi. Wannan shine link naka. Kun ga na taba shi. Kun ga na sun ce min this PayPal link is successful yayi kenan. Sai ka zo ka taba withdraw kuma ka ga limit nasu. Idan ka taba withdraw za su nuna maka a saman nan limit nasu naira 1000 ne. Kun gan shi anan. Naira 1000 ne kuɗin kai zaka cire. To yanzu ba tare da ɓacin lokaci ba bari mu gwada muku yadda zaka sa bank holder ka. Kun ga na sa naira 1000 sai ka taba withdraw. In za su kai filin add bank. Yawwa. To gashi sun kawo filin add bank. Ba tare da ɓacin lokaci bari mu cike. Nan zaka sa sunan bankin ka. Nan zaka sa account number ka. Nan zaka zaɓi bankin ka. Nan kuma zaka yi confirm password ɗinka. To yanzu bari mu sa bank name. Bari mu sa sunan bankin mu. Yawwa sai mu zo nan mu sa account number mu.
kun ga mun saka wannan mu lafiya lau, sai mu zabi banki anan. Ga sunan bankuna jeri sai ka zabi duk bankin da yama, sai kai confirm na password na login naka wanda kai login da shi, sai kai submit. kun ga yana mana successfully bank holder mu ya dauka. Shikenan sai kai back. To wanda ka tura ma wannan link ɗinka in ya biye register zaka samu naira 200. To da haka idan ya kai shikenan in kudin kai ka naira 1000 zaka cire shi lafiya lau ba tare da bacin lokaci ba. Anan ma za su dinga nuna muku wanda kudin su ya kai kowane rana, ga adadin mutanen da suke withdraw su dinga muku talla. To yanzu sai mun sake haduwa a sabon bidiyon mu na gaba. Mun gode sosai, amma da Allah muna sake tantance daga ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana karrawa, ta hakan da zarar mun dora sabon bidiyo za mu sanar da kai. Mun gode sosai.